An yi gumurzu ba kaɗan ba a fafata wasar da Manchester United ta yi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a filin wasa na Old Trafford, yayin da dukkanin ƙungiyoyi biyu ɗin suka koma yin wasa tare da mazaje 10 a farkon rabin lokaci, sakamakon wani katin kora da aka bai wa ɗan wasan Chelsea Sanchez da kuma ɗan wasan Manchester United Casemiro. A halin da ake ciki da Manchester United ta ci gaba da samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a filin wasa na Old Trafford. United, wacce ke fama da rashin daidaito na dogon lokaci, da alama ta ga abin da za ta iya yi a harkar ƙwallon ƙafa. Sannan sun kalli da ɗan wasa Bruno Fernandes, inda ya zura wani ƙwallo mai ban mamaki a wasanninsa na 200 da ya fafata a matakin gasar Premier, inda ya taimaka wa United ta samu nasarar doke Chelsea da ci 2-1. Lamarin da ya fara cikin wani mummunan yanayi ta ɓangaren Enzo Maresca, wato Chelsea, bayan da ta fuskanci barazana a daidai minti na 5 lokacin da aka bai wa ɗan wasa Robert Sanchez jan kati ta hanyar wani keta da ya wa ɗan wasa Bryan Mbeumo. Mai tsaron ragan Chelsea dai wato Sanchez ya yi waje da ɗan wasan ƙasan Kamaru wato Bryan Mbeumo a wajen akwati. Sannan kuma ƙasa da minti 10 bayan nan ɗan wasa Bruno Fernandes ya fara kidayar damar Manchester United, inda ya ci wani ƙwallo aka irga ta. Waccan ƙwallon ta kasance ita ce ƙwallonsa ta 100 a ƙungiyar. Ɗan wasan da aka kora kafin hutun rabin lokaci wato ɗan wasan ƙasar Brazil Casemiro shi ya ƙara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ƙwallo 2 a daidai minti na 37, sai dai ɗan wasan ya kalla katin kora na red card kafin ma a tafi hutun rabin lokaci. Lamarin da ya faru aka ba shi katin kora na red card, yana da katin gargadi karo na farko kafin daga bisani aka ba shi katin gargadi karo na biyu, wanda hakan ya bayu zuwa jan kati wato red card. Chelsea ta kasa samun damar zabar dan wasa Cole Palmer sakamakon rauni da dan wasan kasar England din ya ji. Chelsea, wacce ba ta da abin dogaro sakamakon ƙwallaye 2 da aka ci tun ma kafin a tafi hutun rabin lokaci, amma ko da yake an samu wani bege sakamakon wani ƙwallo da ɗan wasa Chalobah ya farke a dare minti na 80. Wani lokaci ya zo mai muhimmanci da babban kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim zuwa matsayi na 10 tare da jimla hada maki 7 daga cikin wasanni 5 da ta fafata. Sannan kuma maki 1 ne tsakaninsu da Chelsea, wacce ke a matsayi na 6 daga saman teburin gasar Premier. Rashin nasarar da Manchester United ta yi akan wasa na Manchester Derby ya ƙara matsin lamba akan babban koci Ruben Amorim, amma wannan nasarar da aka samu a yanzu hakan na nufin kenan United ta ci wasanninta na gida a jere a kakar wasa guda, amma sun san cewa sun samu wannan matsayin ne sakamakon korar da aka yi wa dan wasa Sanchez na Chelsea da wuri, sakamakon wani jan kaci da aka bai wa dan wasan ƙasar Spaniya a minti 4 da daƙiƙa 1. Wannan shine katin kora na farko da aka bai wa Chelsea a gasar Premier cikin sauri, yayin da shi ma dan wasa Casemiro ƙwallayensa 3 daga cikin ƙwallaye 7 da ya ci a matakin gasar Premier duk ya samu nasarar ci ne a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sannan kuma ya sake samun jan kati karo na 3 tun bayan da ya fara buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wasa a cikin watan Agusta shekarar 2000.